ɗaya zan aura ni yanzu buwa na isa na ware anan ni dai kawai duk ni ku je kawai da ku sasa. To shi kenan tunda abin ya zama haka ki koma gida wajen iyayenki su sa tantance. Ai sun fi mu sanin ya kamata. Kawai je ki gida. Kowa je gurin iyayenta. Iba tantance. Kaya bari ka fara zuwa gurin yaran na tun daga bayan kana zuwa ka gama magana ne kuma yanzu zan ruguje kan gina kai. Ai da mai gidan nan ta ba. Alhamdulillah. Dama shi nake jira. Ikon Allah. Kai. Ina mai wannan na taimakon jiran ga wani shaƙo. Salamu alaikum. Bai faɗo balle ɗauka ci. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ya gajiya. To ya kai ne tafi da abin da yake tafi da ni abubuwa da ba a can. Gaskiya gabar Nuhu da Ibro. Ya kai mutukar tikewa yanda ina ganin gyaruwarta sai dai Allah. Tabbas. Ta ƙure. Domin ni kaina abin yana damuna. To amma yanzu tun da ka riga ka zo da wannan magana insha Allah ba za a rasa yadda za a yi ba. Ka san shedan yana amfani da wata dama domin ya haddasa rigima a tsakanin mutane. Wannan kai. Kaga aka ce ma kwata jingine manne gini aka ce ma indararo aka ce ma taga gona iyakar gona sai kaga an haddasa rigima tsakanin makwabci da makwabci ba a ga mace take hada fada a cikin gida balle kuma abu na taga to tun da ka zo da wannan magana abin da za mu yi shine mu hada karfi da karfe mu nemi manyan gari a nemi waɗannan mutanen guda biyu domin a samu maslaha ma'ana to kai kuma Allah ya saka da kai domin ka hango abu an samu faraka tsakanin mutane ka yi kokarin ya za a yi a daidaita Allah ya saka da kai Allah kuma ya taimaka mana wajen wannan abin da za mu yi assalamu alaikum to sai dai mun haɗu kenan na abin nan za mu haɗu ta to shikenan sai dai kana tai to shikenan dan ni dai ka hakika dai wannan abu ina cikin zuciya bayan ya tsalla da tsakanin na rabon Allah kan yayin da nake so ku ke sa dan maza ba ni guri na ga masoyiya a bar alfahari kai Ibro ka daina yi min shishigi ka ji na shiga har kisan masoya ku gani ala kuwa shi suna ta yin adawa ku gani wai so na suke ta yi kunci sarai su biyu yare iye mu je mu leka mu gano ga Ibro da Ali yau sun kici mu mai sanyi kin ga kaunar ki yau ta yo nauyi na kauna garan rai yayi sanyi har ki zama to kula wancan share shi kin ji ko yare iye mu je mu leka mu gano ga Ibro da sun kici mu ke kuma sai ki zaɓi zaɓin ki sarai kin ji ko duk zancen da yayyo share shi karki dau zan tukan samun tashi kin gani ne alin nuna fishi ko rawa ko a bakin suna fishi kin ji ko yare iye mu je mu leka mu gano ga Ibro da Ali yau sun kici mu ke kuma sai ki zaɓi zaɓin ki sarai la kin ga ya tsatsara ki karki yarda da zancen sa a ba zaki tunda ya ce wajen rawa ya fi ka aka yace kai matattaka a bani mai kwari ka ji ko yare iye mu je mu leka mu gano ga
salawai take lura da awilo zan ce kai na nera na karewa dan fo duka ke lura karawancan alin nuhun ki biyo ni kin ji ko Yare iye mu je mu leka mu gano ga Ibro da Ali yau sun kici mu ke kuma sai ki zaɓi zaɓin ki sarai ki ci ko kin ga fim din sangaya ne a ciki ga mujadala fil azal duba ciki na fi so ku haɗa kanku ku yi haƙuri tunda kin ce haka zahiri a yau mun ban kwana ban shirya mun dace ba matsala Yare iye mu je mu leka mu gano ga Ibro da Ali yau sun kici mu ke kuma sai ki zaɓi zaɓin ki sarai garaji na same ka nan dama muna so yi maka magana ka hita hanyar yariya da muna so shine koma kuna so kai kuma awa muwawa baka san ko mu waye ba ka doka gwari banza ni idan ka ji ana cewa gwari ya bada magani ya mutu bai to ni ba magani ba ko me zaka bayar ni haka zaka gani alakar ka kuskura mata da mu ci muna so kuna so hanya kowa da bani daidai kai ba kai ƙarya ba hanyar mota daban ta jirgi daban ni nan da ka gani jirgi ne sama na yi kai ko ƙasa kake ka faɗi ku sama mu kasa wai gaskiya ne wanda na kasa shi ne gaskiya da kata ka kasa ni ko kana sama ka samu kurku shinkafa da kasa ba rai wanda na gaya maka wannan yariya ya shiga tushiya na ya shiga manumfashi na ka biyar mu yi soyayya mu ko ka zo laba mu dama na ji daɗi zuwa ka halaka ana gajiya tun dozowa ta gunnan da jaya ne ka bakun nan malan yariya da ya aiko da yi na so na shine kuma wani za zo a nuna mu mu riga a nuna mu shi baba ni baka ban nan saboda mu bari da za kai yanzu manya ba baka jike shi cinan zai malari ma yayi magana shi cinan ma da magana ali daman na ne wanka magana rikicinku da Ibro a ce kawai don kwata ta wuce ta gidan wani ai ta rigima saboda kwata Allah gafarta ai matsala ba ta wuce shi ne bai fahimce ni ba amma in ya fahimce ni shi za mu tsaya muna wannan taba ca aka ce fa wanda ya imani da Allah da tashin alkiyama fal yukrum jarahu ya girmama makwabci ku ji tsoron Allah don Allah ku bari akan kwata daman na neman ka tunda na ganka anan shi ne kuma ina kai ina ma wannan kubara ai ina tsaye zo same ni zai nuna halin nasu ni kuran da ya gani ni ko dutsen da naka gani ya kyale in dai gurin yake mai ka san shi ne tun da yake guri daya bai motsa baya motsa yawa to ni ina kabi akan abu wallahi sai dai a danna to Allah ya sauke wannan dai a yi hakuri da Allah a yi hakuri